Salamu alaikum. Ok, wai kai nan halitta ne kuma ka zo gun halitta ko ne? Halitta ne na wajen halitta. Da suna na Garbati. Daga ƙungiyar UNICEF. Gidan duban tsafta ne. Doka kuma za ta yi amfani a kanka yanzu. Dole doka ta yi amfani a kanka. Ai wannan sumar da kake bari a kanka, ya subhanallah. Rono. Wannan sumar da kake bari a kanka. Akwai wanda za su iya farfadiya idan sun gani. Akwai wanda kuma idan sun gani za su iya mutuwa. Da na hankalinsu zai tashi. Ciwon su na shekara 400 ma da ta wuce ta za ka ga iya ganin cuta ta tashi saboda wannan sumar da aka to har saboda haka doka ya sanar jo su abubuwa da kake sakawa a hannunka. Jifa. Wai mutum ne? Jani ne. Da hannun doka dole ta yi amfani a kanka. Ok, wajen ta ka zo? Yana yanzu ke kin isa fira ake da kike. Mana haka ne. Da ka ta yi amfani da akan ki ba ki kalla ba ki saka huda ba ki saka jambaki ba. Ok. Ba daga kawai yake ba. Abin ce daga wurin take. Muna zo kuma domin waye mutum. Yanzu mu ga ya dan yanayin ta yi tafiya magana, yi tafiya ka magana. Don ka tafiya na. Dan yi magana, yi tafiya magana. Don ka tafiya na. Na ce ma daga kungiyar UNICEF nake. Ni dan duban sarki tafiyan kama ba ta yi ba. Doka za ta yi amfani a kanka. Ke ma zo ki dan yi tafiya magana. Dan yi tafiya magana. Tafiya wata kala wadda nake yi. Wannan ce irin tafiya ce kuma zaki je gona. Yi tafiya ne. Ina zuwa ne cin abinci na yi. Dan yi tafiya. Ke tafiyan ki zai kai mu kai ofis. To zuwa ina. Sai yaushe aka dawo.